الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه ولا يخفى عليه في الكون خافية البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه فعال لما يريد الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الداعي إلى دار السلام المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام
نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا أما بعد فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة إخواني في الله وأخواتي في الإسلام أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة تحية من عند الله مباركة طيبة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya a wannan anguwa ta Trashville a kuma cikin wannan gari na Abidjan babban birnin wannan kasa ta Côte d'Ivoire inji ba faranshi turawan ingilishi suka ce Ivory Coast ba dan komai ba sai saboda gabatar da wa'azin musulunci an dade ana yunkurin na zo wannan kasa ta Ivory Coast amma dai Allah bai amince ba mun yi da kyakkyawan niyya gashi Allah ya amince randa na sauka a Saudiya ko airport ban fito ba ne booking din jirgin wucewa Lagos daga Lagos na bugawa matata waya a Gombe nace na sauka daga kasa mai tsarki amma na wuce da'awa ai hakuri sai Allah ya dawo da ni bayan na dawo kuma aka yi taro na jama'are ana kammala taro na jama'are muka yi mahada da shi nazo Sokoto na dauko alarama bayan mun yi wa'azi a wani gari Tambuwal muka zo muka same shi shi ya baro ya taho kwanni bakin boda yana jiran mu daga nan muka kama hanya zuwa Niyami daga Niyami kuma muka wo Burkina Faso sannan muka kara sonan cikin amincewar Ubangiji wannan bawan Allah muna masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi amin wato ya karfafa mana gwiwa kwarai da gaske to amma kamin na zo nayi mamakin ya kullun ake cewa Ivory Coast Côte d'Ivoire wai menene a Côte d'Ivoire din nan ne ka to amma yanzu da nazo naga abin da ke wurin da idanuna Allah idan mutun yaji an ce Abidjan sai dauka wuri ne kawai da Faransawa suke ta Faransanci ba ruwan su da addini sai mutun ya zo ya sha mamaki na tsaya wannan taro na kalli gabar da yamma kudu da arewa ba inda nake iya hangen dan adam kuma wani abun ban mamaki matasa ne zunzurutun su yan gabadai gabadai yan turnuko yan kunar badin wake sannan kuma ga wasu dattawa da sun sha furfura da saje sun sha sunna sun kwankwade ta sun koshi ba kurba su kai ba Sheikh Abdulsalam ina taya ku murna wallahi da kai da yan uwanka da kuke aiki a wannan wuri Allah ya sa wa aikin ku albarka kun kira bayin Allah sun ansa an gane sunna a wannan kasa kuma ban ga alamun za a ja da baya ba da karfin Allah gaba za a ci gaba da yi abinda bature ke cewa forward ever backward never in Allah ya yarda gaba za a yi ta yi ba ran da za a juya sikeli ko a juya linzami ko akala a ce a koma zuwa baya Allah ka gafarta mana wannan anguwa Allah ka sa mata albarka an sauke mu a gidan wani dattijo ya ban mamaki sunar shi ma ba kurbaye ba kwankwadaye take take shi Allah ya saka masa da alkhairi ya sa zuriya albarka alaran ma yau wa'azinmu na farko ne a cikin Ivory Coast ba dogon wa'azi za mu yi ba bari mu dan kira jama'a kadan domin komawa zuwa ga Ubangiji abinda zan yi magana akan sa a cikin wannan dare shine muhimmancin tuba a cikin addinin musulunci gaba ɗayan mu nan masu laifi ne ko akwai wanda bai da laifi a nan gaba ɗayan mu nan gurin kowa a wajen Allah mai laifi ne kuma kowa ya san laifin da yake yi wa Allah
to mu taru gaba daya mu tuba mu koma ga Allah mu nemi gafarar Ubangiji. Mun yi sa'a Ubangijin namu mai tausayi ne, mun yi sa'a Ubangijin namu mai rahama ne, mun yi sa'a Ubangijin namu mai jin kai ne, mun yi sa'a Ubangijin namu mai gafara ne, mun yi sa'a Ubangijin namu mai kaunar mu ne, mun yi sa'a Ubangijin namu mai tausayin mu ne. Yana jira ne kawai mu kwankwasa a bude kofar mu shiga. Idan kaga baka shiga ba to laifinka ne. Mu samu mu tashi da tsakar dare mai kuka mu zubar da hawaye, mu lallashi Ubangiji mu bashi hakuri mu sulhunta da shi, mu gyara tsakanin mu da shi. Abubuwan da muka yi ba daidai ba mu roke shi ya gafarta mana. Allah ka gafarta mana gaba daya. Allah rama a can cikin suratul zumar sai Allah ya ce kul ya ibadiyal ladina asrafu, kul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Wai saboda mai Allah rama inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Allah ya ce kul ka fada musu ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me zaka gaya musu? Ka ce ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina da kuka yi kasasaba, ya ku bayina da kuka yi bambarma, ya ku bayina da kuka sha tafi karfin cikin ku, kuka wuce gona da iri inda aka ce ku tsaya kuka ki tsayawa a wurin kuka wuce, kuka yi israfi kuka saba wa dokokina. Kai ku kalli wani abu mai ban sha'awa a cikin wannan aya, kai wa Allah laifi ne fa. Amma sai yace ya ibadiya, ya ku bayina, har yanzu bai kore ka ba, har yanzu kai nashi ne. Wani Ubangiji ne mai tausayi haka ya ku bayin Allah? Wani Ubangiji ne mai nuna kauna haka? Laifi kai mashi ba, bayin fa sun yi laifi ne, sun saba, an ce su yi sun ki, an ce su bari sun ki bari. Amma da yake Ubangiji mai tausayi ne mai rahama bai kore su ba, sai yace ya ibadi ya ku bayina. Sai Ubangiji ya nuna wannan laifin da ka aikata kanka ka cuta shi, Allah ba abin da zaka cuce shi da shi. Amma sai Allah ya ce la taqanatu min rahmatillah, kada ku debe kauna daga rahmar Allah. Kar ka ce kai kai ittibaki kai dan wuta ne, a'a kai da kai wannan, an gane wannan? Na'am. A'a ba debe kauna daga rahmar Allah. Wani zai waiwaya ce to ai ni nayi laifuffuka da yawa, nayi ƙarya, naci riba, nayi zina, na sha giya, nayi luwadi, nayi kaza, nayi kaza. Duk abin da ka aikata in dai ka tuba wa Allah yanzu kana da rai, Allah zai karbe ka. Shi Allah babu wani zunubin da dan Adam zai masa a duniya wai zunubin ya zama ya ki karfin ya yafe zunubin a nan duniya, Allah zai iya gafartawa. Inda zaka samu kuskure shine kai sakaci har mala'ikan mutuwa yazo zai dauki rayuwarka. To yayin da kaga mala'ikan mutuwa kiri da muzu zai dauke ka, kace to yanzu kan na gane zan gyara zan tuba, to Allah ba zai saurare ka ba a wannan lokaci. Domin Qur'ani ya ce walaysati tawbatu, walaysati tawbatu lil ladina ya'maluna sayyati hatta idza hadara ahaduhum al maut qala inni tubtu lan. Allah ba zai saurare ka. Wal ladina yamutuna wa hum kuffar, to me Allah ya tanada musu? Ka atarna lahum azaban lima, wato nan ne inda matsala take. Allah ya ce walaysati tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'at, ba tuba bace ga waɗanda suke aikata laifi. Kullun yana saba wa Allah, an masa wa'azi, an ce ka tuba ka daina, ya ke tuba ya daina. Hatta idza hadara ahaduhum al-maut, wai sai ranar da mala'ikan mutuwa kuma yazo zai dauki ran shi, ya leka ga mala'ikan mutuwa ya bayyana. Kun san mala'ikan mutuwa in zai zo daukar ran bawa ba shi kadai yake zuwa ba, tawaga bataliya ce ta mala'iku, wato mala'iku yake zuwa ya debo masu yawan gaske. Mala'ika daya in Allah ya turo shi ya bashi umurni zai iya kinkimar kasar Ivory Coast gaba dayan ta yi mata upside down. Mala'ika guda daya zai iya kife ta, amma ba za a turo mala'ika daya karbi ranka ba, tawagar mala'iku za a turo. Shi mala'ikan mutuwa shi shugaban tawagar mala'iku din ne, shi shine shugaba. Amma akwai mala'iku sojoji askarawa da suke bayan shi, a ga wa ya daure maka gindi a duniya da yau ba za ka je gaban Allah ba. In akwai wani wanda ya isa ya hana a gani, to lokacin da aka ce ya iso
ga mala'ikun da suke taya shi aiki sun yi so kai kana ganin su mutane ba sa ganin su kala to kuma sai ka ji ya ce inni tubtul an to ni kan yanzu na tuba Allah ya ce ba zai saurare ka ba anan wannan ba mece ce ba ba tuba bace walallazina yamutuna hum kuffar haka waɗanda suke mutuwa suna kafirai bai ga ya kamata ya musulunta ba sai da zai ya mutu bai musulunta ba bayan an sa shi a kabari mala'iku sun fara ti kasa yace a dawo da shi duniya zai musulunta shi ma Allah ba zai saurare shi ba Allah yace ulaika a atadina lahum azaban alima Allah yace waɗannan su kan mun tana da azaba mai tsanani a gare su mai radadi Allah ka raba mu da azaban alima kenan inda zakai kuskure kenan amma idan yanzu da hankalinka da ranka da lafiyarka yau cikin daren nan sai ka tashi daga kai sai Allah kace ya Allah ni bawanka ne na san na aikata laifuffuka da yawa ya Allah na aikata kaza ya Allah na aikata kaza ya Allah na aikata kaza ya Allah na tuba ina so ka yafe mu ni kuma na maka alƙawari daga yau bazan ƙara ba Allah mala'ika zai sa ya dauko dusta ya share wannan zuluban da ka aikata gaba da yansu an gama da su kenan Kuliya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqanatu min rahmatillah inna allaha lalle Allah yaghfiru dhunuba jami'a yana gafurta zunubai gaba ɗayan su duk yawan zunubi duk girman zunubi in ka tuba zuwa ga Allah Allah zai gafarta maka Hausawa sun ce karamin sani kukumi ne to wani lokaci karamin sani ba ma kukumi yake zama ba yakan zama ajali wani lokaci karamin sani menene ajali ne Hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu wani mutum dan ta'adda shi kadai mutum 99 ya kashe shi kadai to kuma sai imani ya zo mashi sai yana so ya tuba sai ya je ya samu wani malami yace to ka gane nan guri dan ta'adda ne na sha jinin mutum 99 to yanzu kuma ina so in tuba ko in na tuba Allah zai yafe min to sai aka yi rashin sa'a ashe mai kokarin ibada ya samu ba malami ba ko san ko fatawa tana da hadari ko bata da hadari yanzu ba mu san hadarin fatawa bane shi yasa ake mata suri kadi ba kowa da ya dan kurbi karatu kadan ba wai ya sha da yawa bane ya dan kurba ne sai ya tima katar rawani shine al-muftil am na kasa baki daya ai ta bala'i da shi akan fatawa ai tayyo fatawa ba ni gishiri in baki manda eh ko sai akwai ba ni gishiri in baka manda to yadda ake fatawa kenan to me yake faruwa yace mutum nawa ka kashe yace 99 yace haba yanzu kai da rashin hankali ka kashe mutum 99 Allah ya yafe maka 99 kashi da tafiya wuta kawai in zaka shi wannan mutum yace yanzu Allah ba zai yafe mun ba yace a ba za a yafe maka ba kai wannan bata mata so ba yace to haka ne menene amfanin tubar ta bari in cika da kai ga zama na 100 sai sa ta ko me yasa da kai karamin sani ya zama me a shi wannan ba kukumi ya zama masa ba shi nan karamin sani ya zama ajali bayan ya wuce gaba kuma sai imani ya sake dawo mishi sai ya ji dai tuban nan ya kamata yi to ya za yi sai ya sake zuwa sai ya kada shi da wani malami ya ce wa malamin to ni mutum 100 na kashe kuma yanzu ina so in tuba ya ina tuba Allah zai karba ya kalle shi ya ce ka kashe mutum 100 ya ce kai ka san girman rahamar Allah da fadin gafarar Allah kuwa menene mutum tuba zuwa ga Allah Allah zai yafe maka kai wannan mutumi sai ya ji imani ya shiga ran shi nan take tuba ya zo mashi ya tuba ya koma ga Allah sai malami ya ce to amma ina baka shawara nan garin akwai masu laifi da yawa ana yawan saban Allah kai hijira ka koma gari kaza garin mutanen kirki ne sai ka ci gaba da bautar Allah shi yasa ana so duk sanda ka tuba abokan da kuke aikata zunubin tare da su to ka fita daga cikin su idan akwai wani group da kuke da shi na neman mata banda zina ba abinda ake a cikin group din sai yanzu ka tuba to kar ka ci gaba da zama cikin su matukar kuma cikin su ke su kana cikin su ba za su mai da kai ruwa angulu sai ta koma gidanta na tsamiya domin duk sanda suka zauna ta din yan mata za a rinka yi wannan zai rinka bada labarin wata zinar da yi wannan zai iya bada labarin menene tun kana daurewa to karshe kuma sai ka ji ya kamata ka dan sake koma ruwa sai ka ce to na dan yau dai kawai bari in dan taba in yaso wata kunu min ba'dihi qauman salihin to kuma kana komawa ruwa da mala'ikan mutuwa ya rutsa da kai shikenan an gama duk sanda kuke yin sabo tare da wasu kuna yin wata ecuwa-cuwa tare da wasu da dan sama da fadi haka da dan murƙusu su hakan nan da dan abin nan to idan ka samu tuba to ka kaurace musu kada ka zauna a cikin su
idan ka zauna a cikin su zasu sake maida kai cikin laifi. Wannan ne dalilin da yasa malamin ya bashi wannan shawara. Ya tashi kami ya isa cikin wancan gari, Allah ya turo mala'ikan mutuwa ya karbi ran shi, bai ma isa garin ba. Mala'ikun rahama suka zo daukan gawa, mala'ikun azaba suka zo. Wayannan na cewa namu ne, wayannan na cewa namu ne, to su za a ba su? Wayannan suna cewa lam ya amal khairan qattu, bai taba aikata alheri ba, dan ta'adda ne laifi yake aikatawa. Mala'ikun na rahama na cewa jaa ta'iban ila Allah, yazo ne yana mai tuba zuwa ga Allah. Kun san wani abun ban mamaki a ƙarshen hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mutumin nan ya tafi aljanna. Saboda me yasa tafi aljanna? Ya tuba ya koma zuwa ga Allah. Inna Allah ya gafiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta zunubai gaba ɗayan su, ya ku bayin Allah. Innahu huwal ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai jin kai. Ya ku bayin Allah, mu tuba zuwa ga Allah, mu koma zuwa ga Allah, mu roki Allah gafaran laifuffukanmu. Ya kai mai aikata tsafi ko mai aikata sihiri, tunda kana da rai baka riga ka mutu ba, ka koma zuwa ga Allah. Ya kai mushriki mai yi wa Allah tarayya, mai hada Allah da wani a cikin bauta, tunda dai baka riga ka mutu ba, kana da dama koma zuwa ga Allah. Ya kai wanda ake hada kai da kai, ana kashe mutane, ana zubar da jinin mutane bayin Allah, tunda baka riga ka mutu ba, tuba ka koma zuwa ga Allah. Ya kai mazinaci da baka da aikin yi banda zina, kayi da budurwa, kayi da bazawara, kayi da mata aure, kayi da tsohuwa, kayi da karama, kayi iskanci, kayi shegantaka, tunda dai baka riga ka mutu ba, kana da chance na tuba ka koma zuwa ga Allah. Kayi da musulma, kayi da arniya, duka kai kadai. To dai tunda baka mutu ba, akwai sauran dama da kake da ita. Tuba ka koma zuwa ga Allah, sai Allah madaukin sarki ya karbe ka. Wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wa la yazuna wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wa la yazuna. To me matsayin wanda yayi wannan laifin? Wa man yaf'al zalika yalqa athama, ya za a yi da shi idan aka je lahira? Zai fita? To ina mafita take a larama? Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Wani aiki sai Allah a larama? Wa kana Allahu ghafuran rahima. Ku ji wasu manya-manyan zunubai guda uku da Allah ya ambata a cikin wannan aya. Allah ya ce wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar, waɗanda ba sa kiran wani abin bauta tare da Allah, ba su hada Allah da kowa a wajen bauta. Duk laifin da za ka yi wa Allah, girmansa bai kai kai wa Allah shirka ba. Da ka hada Allah da wani a wajen bauta, to lamari ya lalace. Wannan yasa ahlus sunna wal jama'a duk inda muke a duniya ba mu sassauci akan shirka, saboda shirka bala'i ce. Da an ce shirka to ba sauran sassauci, idan akwai ta kuma tunan za mu mai da hankali, saboda ta fi komai hatsari. Shirka bala'i ce. Wani an baci shirka ba zai gane ba. Yanzu mu ɗauka kai ne kana da yaro yana maka hidima a gida, ya ma bayin fulawa, ya wanke kayanka, ya ma guga, ya yi wa matarka wanke-wanke, ya goge maka mota, kana ta yaba shi, kana yaron nan yana da hankali, yana da kirki. Ran nan ka dawo sai ka same shi yana zina da amaryarka. Yana da kirki? Ina. To duk kirkin nan da ya bayi na yake. Saboda me? Saboda me? Kun san dalili? Ya ma shirka. Me ya maka? Shirka ya maka. Inda kake so kai kadai, wahadaka la sharika laka illa shariku huwa laka mallakatuhu ma malak. Sai yazo ya ce haddish, matsalar da aka samu ke. Ku gane hatsarin shirka? Inda kai kadai kake so ka shigo, shi ma sai ya shigo. To ya ma shirka, to ba za a yi bala'i. Duk kirkin sa ba ka kara ganin kirkin. To haka matsayin shirka yake a wajen Allah. Da kayi wa Allah shirka, to baka da sauran kirki a wajen Allah. Shi yasa aka ce wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu,
sannan ba su kashe rai wacce Allah ya haramta a kashe ta illa bil haqqi sai dai bisa haqqi in wani ya kashe tunan ya halatta a kashe shi idan yayi zina yana da aure an je gaban kotu kotu ya halarta idan yayi ridda ya bar addinin musulunci ya halatta a kashe shi nan bil haqqi ne shi yasa aka ce illa bil haqqi Allah ya ce wala yazunun sannan ba sa zina sai Allah ya ce wa man yaf'al zalika duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda nawa guda uku da aka ambata Allah ya ce yalqa asama to wannan ya fada cikin shago na zunubi inji Allah yudha'afu lahu al'azabu yawmal qiyama za a ninninka masa azaba ranar tashin alqiyama wa yakhludu fihi muhana sannan zai dawwama a cikin wutar sannan yana wulakantacce a cikin wutar ga dawwama ga azaba ga wulakanci a nan gurin abinda zai zo a rai to wani shi ya riga ya taba yi ya riga ya aikata shirka ya taba wani kisan kan ya taba yi wani zinar ya taba yi to yanzu kuma an ce ga hukuncin wanda yi hankali zai tashi ko ba zai tashi ba zai tashi to sai Allah ya bada mafita yace illa man taba sai dai wanda ya tuba wa amana yayi imani wa amila amalan salihah ya aikata aiki na kwarai sai Allah yace fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wayannan sune wayanda Allah yakan canja munanan ayyukan su ya mai da su kyawawa kaji wani garabasa kuma daga wajen Allah kai ubangijin mu me zaka iya kwatanta karamcin sa sai Allah yace wa kana Allahu ghafurur rahima hakika ubangijin ka ya kasance mai gafara mai jin kai ya Allah ka gafarta mana ka jikan mu amin ya ku bayin Allah mu tuba zuwa ga Allah laifufukan da muke yi mu nemi gafara a wajen sa ya kai wanda kake cin dukiyar mutane ba bisa haƙi ba kayan da ba naka ba ka dauka wannan shi ake cewa sata ka tuba ka koma zuwa ga Allah Allah zai iya gafarta maka cutar da kai a baya Allah yana iya biya maka wannan bashin ranar tashin alƙiyama idan kai tuba mai kyau amma fa ka kuskura ka mutu baka tuba ba to sallaka da azuminka da zaka su za a kwashe ladar a raba waɗanda ka dauki kayan su ba bisa haƙi ba kai kuma a lafta maka zulubin su a tura ka zuwa wutar jahannama bala'i ya zama bala'i ko bai zama bala'i ba amma me zai iya tsiritar da kai abinda zai iya tsiritar da kai ka koma zuwa ga Allah ka tuba ka ce ya Allah nayi alƙawari daga yau bazan sake cin dukiyar wani ba bisa haƙi ba ya Allah ka gafarta mun abinda nayi a baya bazan ƙara aikatawa ba wallahi nan take Allah sai ya kawo maka gafararsa ya ji kanka sannan ya bude maka kofofin falala da zaka samu halal da zata cike gurbin wannan haramun da ka taba ya zakai ka samu wannan Allah madaukin sarki yace wasariqu wasariqatu wasariqu wasariqatu faqadu aydihuma na'am jazaa'an bima kasaba nakalan min Allah sai Allah yace wallahu azizun hakim ato wanda da yayi sannan ya tuba taba min ba'di zulmi wa aslaha fa inna Allah yatubu wa alai inna allaha azizul hakim Allah madaukin sarki yace wasariqu barawo namiji wasariqatu da barawo ne ya ta mace a wajen zina mace ake fara kawowa kamin namiji a wajen sata namiji ake fara kawowa kamin wa kamin mace saboda sata galiban maza ne suke yi ba mata ba sa sata ba maza suka fi maza suke da karfin hali da karfin rai da taurin zuciyar bala'i har yaje ya aikata amma zina mata suke jawo ayi zina mace in bata amince ba ba a zina da ita mace in dai har bata amince ba sai dai a mata fyaɗe shi kuma fyaɗe in an mata wannan ba hukuncin zina bane in ba da amincewa ta bane ba zunubi ta aikata a wajen Allah ba amma ita kuma ita ke yin shiga wacce bata dace ba tayi rakwarkwasa tayi iskanci da abubuwa har ta jawo hankalin namiji ya zo ya zina da ita shi yasa sai aka fara da wa sai aka fara da ita amma wajen sata sai aka fara da wa sai aka ce wasariqu barawo namiji wasariqatu da barauniya mace faqata'u aydihuma idan kuka kama su aka bi dokoki na shari'a aka tabbatar aka kai gaban alƙalin musulunci ga hukuncin da Allah ya ce ku musu a yanke hannayen su sunna ta ce a yanke daga wuyan hannu ba daga gwiwar hannu ba jazaa'an bima kasaba sakamako na abin da suka aikata nakalan min Allah ya zagun wani horo ne wata ukuba ce wata ramuwar gayya ce daga Allah sai Allah madaukin sarki yace wallahu azizun hakim
lalle Allah mabuwayi ne sannan mai hikima ne. To wani da ya taba yi a baya, yanzu ya ji an yi aziya zai, sai Allah ya ce faman taba min ba'd zulmihi, duk wanda ya tuba bayan zalunci da ya da, fa inna Allah ya tubu alaihi, to Allah zai wa aslaha, ya gyara, ya daina aikata laifin, fa inna Allah ya tubu alaihi, lalle Allah zai gafarta masa. Inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai jin kai. Ya Allah ka gafarta mana. Yake baiwar Allah wacce ba ruwanki da hijabi, ba ruwanki da lullubi, ba ruwanki da sasutura irin ta musulunci. Kai da zaka zo da kago a cikin garin Abidjan sai ka cika shi dam, ka bar wasu a ƙasa baka kwashe ba. Haka ne ko ba haka bane? Ya ku ahlus sunna, ku rinka matsawa matanku su rinka yin shiga irin ta musulunci, ku rinka sa ƴaƴanku mata su rinka yin shiga irin ta musulunci. Haramun ne mace ta fita tsirara, dan akwai waɗanda ba musulmai ba suna fita ba tsirara ba, to dama su sun yi laifin da yafi wannan laifin girma, sun ƙin kalmar shahada, ƙin kalmar shahada da suka yafi wannan laifin girma, ko ba fi ba? Kuma ba su ne abun koyi a wajenmu ba? Ko su ne abun koyi a wajenmu? Menene abun koyi a wajenmu? Umurni da ya zo a Qur'ani, umurni daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku ahlus sunna, kada ku rinka barin matanku suna fita ba hijabi, kada ku rinka barin ƴaƴanku suna fita ba hijabi. A'a, su rinka sa sutura irin ta musulunci. Mace a batta ta sheka ado, ta sha kwalliya, ta rangwade, ta cakaralle, ta sha hoda da gazar da jambaki da jagira da dangwalagoshi da barbada kuma du, ta kashe dauri, hannayenta waje, kirjinta waje, kafafunta waje, sharabanta waje, dan me ba za ta rinka tambada da dan imanin mutane da suke haduwa da su kan hanya ba? Sai ga mutum dan ustaz ustaz haka, amma yana dan kau da kai, da kuma yana dan ta halaka, ta halakar ko ba abin da yake faruwa kenan ba? Ahlus sunna, ko bambanta tsakanin iyalanku a gane su. Da an ga mata ahlus sunna a gane mata ahlus sunna ce, da an ga yar ahlus sunna a gane yar waye? Yar ahlus sunna ce, a ganta da shiga irin ta addinin musulunci. Yake baiwar Allah, ki tuba mana, ki koma zuwa ga Allah. Mace idan ta sheka ado, ta sha ado, ta sha kwalliya, a duniya nau'ukan mazaje mutum goma ne kawai aka yadda su ga kwalliyarta, banda waɗannan mutanen guda goma, duk wanda ya ga kwalliyarta wuta zai ji, ita ma kuma wuta za ta ji. Suwa aka yadda ta ganta ta sha ado? Mutane guda nawa? Nau'ukan mazaje mutum goma rak, Qur'ani ya yadda su ga mace in ta sheka ado. Wani zai ce to da wane ne, da wane ne wannan? A'a, ba ni zan gaya maka ba, balle mu rikici da kai, bari Qur'ani ya faɗa maka da kansa. Wa qul lil mu'minati وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها تزرشي وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال akwai saura a larama awilin ladina lam yadhharu ala aratin nisa wala yadribna bi arjulihinna liyulama ma yukhfina min zinatihin to kwabar da akai a baya zai daita ila llahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Allah ya ce wa kullil mu'minati, ka faɗa ga mu'minai mata, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi sarkin gaskiya ya faɗa, gashi muna karantawa. Wa kullil mu'minati, me za a faɗa wa mu'minai mata? Ke in har mu'mina ce ki saurara ki ji umarnin Allah,
kiji umarnin da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace a gaya miki a cikin Qur'anin da aka ba malaika Jibrilu ya kawo ko wannan dogo tafiya da Jibrilu ya domin kawo wannan ayar ai ya kamata ki kalle ta ki kalli girman dan aikan da aka turo miki shugaban halitta Allah gaba daya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam me aka ce in dai har ke mu'mina ce to a fada wa mu'mine mata yagdudna min absarihinna su rintsa idanunsu sai aka ce su rintse daga idanunsu sai aka kawo kalmar min yagdudna min absarihinna to me yasa ita wannan kalma ta min aka kawo ta malamai suka ce min tab'idiyya ce ba ana nufin su rintsa idanunsu gaba daya bane ai sai karo da mota akan hanya ko gaba daya aka ce su rintse a wato akan wasu abubuwa ne ake so su rintsa idanun akan sauran abubuwa kuma su bar idanun su a bude shi yasa aka ce yagbudna min absarihinna kenan kada su kalli mazaje kallo irin na sha'awa bayan wannan fa waya hafazna furujahunna su kare farjojin su kada su yadda su zina mace ta gama lalacewa a duniya tana musulma ta zina kun san wani abin da zai ba ku mamaki wallahi larabawa zamanin jahiliya arniya ma bata zina ba wai musulma ba arniya zamanin jahiliya ma bata zina ya zakai ka samu wannan hindu bintu utba lokacin da aka saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aya da tayi magana akan mubayi'ar mata bai'atun nisa mubayi'a da mata suka yiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba hannu da hannu ya hada da su yi mubayi'a da su ba Aisha radhiyallahu anha ta ce annabi baya gaisawa da mace hannu da hannu ya karanta musu wasu ka'idoji ne in sun amince da ka'idojin to sun yi wa annabi mubayi'a kenan Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza ja'akal mu'minatu yubayyinaka ala alla yushrikna billahi shay'an to mun ji sharadi na daya wala yasrikna wala yazinina wala yaqtulna auladahum hudu wala yatina bi buhtani yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihin mun ji na biyar wala yasina ka fi ma'rufin fabai'uhunna wa astaghfir lahunna Allah inna Allaha ghafur rahim Allah yace ya ayyuhan nabiyyu ya kai wannan annabi mai daraja ya kai wannan annabi mai girma idza ja'aka almu'minatu idan mu'minai mata suka zo wajenka yubayi inaka suna maka mubaya to ga sharudin da za su yi maka mubaya akan su sharadi na farko Allah ya shirikna billahi shay'a kada su hada Allah da kowa mata da dama cikin su mushrikai ne sun yi shirka in baka yi sa'a ba kana ustaz sunna sunna matarka tana gidan boka baka sani ba yana faruwa ko ba faruwa in baka yi sa'a ba duk gidanka nan layu ne kai baka sani ba kai kuma ta kila maladan ne a masallacin ahlus sunna kana rabbana walakal ga wata mushrika nan ka aje a gida baka sani in baka yi sa'a ba cikin kitsonta akwai laya karkashin fulon ka laya karkashin katifa laya inda kake alwala an binna laya inda kake wanka an binna laya in ta kawo wani dan kayan sanyi dan juice ta hada maka ta dan barbada wani abu da boka ya bata ta dan kunna ma turaren wuta a daki wai kai kana shan kanshi baka san me ta barbada a ciki ba wannan hayaki da ke tashi akwai wasu ifritun minal jinni a ciki ka hadu da mushrika kenan baka sani siwa annabi mubaya ala Allah ya shirikna billahi shay'a ba za su hada Allah da kowa ba a wajen bauta ba za su yi shirka ba wala ya shirikna kuma ba za su yi sata ba akwai matan da barayi ne suna yi wa miji sata ko su saci abincin da ya kawo su sayar ko su saci kudin cefane ko su caje rigarsa idan ya aje to barau ne ya ce wannan siwa annabi mubaya'a ba za su yi sata ba shine walaya sirqina walaya zinina sannan ba za su yi zina ba lokacin da annabi ya ce ba za su yi shirka ba suka ce mun amince ku yi mun mubaya'a ba za ku yi sata ba suka ce mun amince ku yi mun mubaya'a ba za ku yi zina ba sai hindu bintu urba ta mike ta ce ya rasulullah a wata zini hurra ya zaka ce mu maka mubaya'a cewa ba za mu yi zina ba mu nan duka yaya ne ba baiwa a cikin mu dama ya tana yin zina ne wai ita ba ta ga dalilin da za a ce ta yi mubaya'a cewa ba za ta yi zina ba ai ita ba baiwa bace ita fa yanzu nan ta zo za ta musulunta fa sabuwar musulunta ce amma ita abinda ta sani a jahiliyya su ta larabawa kamin zuwan musulunci mace idan ya ce ba ta yin zina baiwa ce take zina ya ba ta zina
shi yasa take mamaki ya ma za a ce musu kasu zina ai wannan bata mata so ba me ya kawo tsadakare saboda layya ta zo wai layya ce ta zo sai farashin kare ya tashi to sai ne to da wala layya shi to shi ne take mamaki to an ce wai kada ta yi zina to ita ya ce ba baiwa ba me ya hada ta da magana zina kai lalle wannan da za ta zo ta zo da ta sha mamaki a kawo ta Abidjan ta ga ikon Allah Allahu Akbar ba kai ku dauka nan kai ko Najeriya kai ta akai ta kai akai ta Gwandu garin su Alarama ta sha mamaki ba ma sai ta karisa Gombe ba ta tsantsiya daga Gwandu tukun kai Allahu Akbar a zamanin jahiliya bayin ma akwai wanda ba sa jira baiwa ce Abdullahi ibn Ubay ibn Salul yana da wata baiwa yana so ya sa ta yi zina tace wallahi ba ta yi saboda ta ji wa'azin annabi ba za ta yi ba baiwa ce ya mata duka ba irin azabar da bai mata bai tace sai dai ya kashe ta amma zina babu annabi ya hana baiwa ce ba sai da aka saukar da wata aya a cikin suratul nur Allah ya ce wala tukrihu fatayatikum wala tukrihu fatayatikum alal bigai inaradina tahassunan litabtagu aradal hayati dunya to wanda ya tuba fa man yukrihunna fa inna Allah min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim sai Allah ya saukar da aya ya ce wala tukrihu fatayatikum kada ku tilasta wa kuyangin ku mata alal bigai ku ce sai sun yi zina in aradna tahassuna alhali kuma su sun yi niyyar kamewa mace baiwa ma ba a yadda a sa ta zina ga baiwa ta ki zina yakan kafira ma a zamanin jahiliya zina ba ta yadda da ita ba saboda ita ya ce tana ganin wannan harka ce ta bayi to ya za a samu yaya kuma yayan ma ba na jahiliya ba musulmai a samu suna zina lalacewa ta gama kai karshe shi yasa aka ce wai hafazna furujahunna sannan su kiyaye me su kiyaye farjojin su sai Allah ya ce wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha kada su bayyana adan su sai dai abinda dama yake bayyana menene abinda dama yake bayyana malamai suka yi magana guda biyu wasu suka ce fuska da tafukan hannaye mace ya halatta ta bar fuskar ta a waje ya halatta ta bar tafukan hannayen ta waje wasu malamai suka ce a idan kyakkyawa ce to a sallah ya halatta da fuskar ta tafukan hannayen ta a waje ko in ta je aikin haji amma in za ta ratsa ta cikin mazaje ta rufe fuskar ta ta sa kima ta sa niqab ta rufe fuskar ta ta dan wata kyakkyawar ko fuskar ta bari sai a samu matsala haka ne ko ba haka bane wata kyakkyawa ce sosai ko fuskar kawai ta bari in ta dan kalle ka tayi waral haka to ko wurbi kake in kai wasa sai ka manta ina ka tsaya to kaga wannan ta samu ta rufe fuskar ta aka ce kada ta ba fuskar bu wasu malamai suka ce a illa ma zuhara minha idan ta sanya tufafin ta a ƙasa sai ta kawo babban hijabi ta dora a sama to idan iska ta daga wannan babban hijabin zanin ta da tsaura a ciki dan ya bayyana wannan ba laifi bane zanin fa ba kafar ta ba kun ga yadda musulunci yake daukan matakai na kakkarewa kar a samu matsala Allah ya ce wal yadribna bi khumurihinna ala jubihinna al khumur jam'u kimar kimar din su Allah ya ce su bugo shi daga sama su lullubo shi akan gefan su yau ƙasa su rufe jikin su kaida ce wannan kada ya zama ya matsa jikinta yadda ga shape ɗinta ana gani mace za ta sa tufafin da sai da tufafin ya bi jikinta gaba daya skin tight ya bi fatar jikinta gaba daya yadda shape ɗin jikinta yake gaba daya haka tufafin yake nuna dan me ba za ta kawo fitina a cikin al'umma ba shine wal girbuna bi kumurhinna ala jibihinna sai Allah ya ce wala yubdina zinatahunna mata kada su bayyana kwalliyarsu da adansu idan ta sheka dokar ta yadda kowa ya gani illa li bu'ulatihinna sai dai mijinta in ta sheka ado to na mai gida ya halatta ya gani to mu yanzu idan za ta bar gidan ne take sheka ado in za ta je anguwa ko ba ka suke yi ba in za ta je anguwa ne a dauko dutsen goge kaushi a goge kafar a goge a goge a shafa mata basilin a yi kunshi a yi dyes a sannan a shafa hoda a zauna gaban dressing mirror a wajen minti 30 a diga wannan a barbada wannan a dangwala tana ta fiki-fiki da ido sai ka ce wata 'yar wuta wai waje za ta sa an gama kuma a jawo fantomoti kir daga karkashin gado a tamfa da tafi kowace tsada ita za a saka a kashe ɗauriwa anguwa za ta je da ta dawo daga anguwa kuma wannan kwalliyar duka sai a ce ta yi aji wai yanzu ta dawo gida
idan ma'aikaci ya ce office za ta je ta sheka ado ogonta na office ya gani in ta dawo gida sai ta cire kayan adon sai ta shiga kayan girki sai ta zauna duk sanda kaga ta yi kulliya ina za ta je waje za ta ci shi yasa da yaro yaga tana kulliya sai rinka cewa da ni za a je mama da ni za a ci saboda shi ma yaron ya gano ba ta kulliya sai za ta je anko amma in za ta zo wajen mai gida haka za ta zo mashi da zani nan talge nan kuka nan barkono nan albasa nan tsidahu nan attaruhu nan haka za ta hawo masa kan gado tana ta karni tana abin nan tana matsowa yana ja da baya tana ƙara matsowa yana ƙara matsawa ba har ta rutsa da shi jikin bango to in ta kai shi jikin bango to nan kuma abin ya zama allazina idza asabaru musibatun qalu inna lillahi ƴar uwa waye koya miki wannan matar sunna ina kika koyi wannan ina aka ce miki haka ake gida ne aka ce ki sheka ado mai gida ya gani ki sheka kwalliya ki zama ƴar ado ƴar kwalisa a cikin gida da safe idan kika tashi a cikin gida ba time din da mai gida yake tashi ki aka ce ki tashi ba in mai gida yana tashi karfe 8 bayan yayi sallah asuba yakan kwanta sai 8 yake tashi ya fita to ke ki tashi tun karfe 6 da rabi haka ko 7 in 7 yake tashi ke tashi tun 6 kamin yana bacci ke kin shirya masa abun karyawa an shirya masa ruwan wanka ke kuma sai ki wanka sai ki sheka ado ki sheka kwalliya sai ki dan zo bakin gado sai ki zauna kina jira ya farka kina dan kallon sa kina murmushi da ya bude ido ke zai fara gani a duniya kin sha ado kin kashe dauri kaman daga sama ta dai kika sauko da ya bude ido ya ganki dau sai ki ga ya rufe idon sai rinka budewa a hankali a hankali zaki mamaki ba zai tashi daga gidan da wuri ba sai ya dan kara dadewa yana wai yanzu karfe nawa ne ka sana ai lokacin da kake tashin yayi sana dan sauko da shi a kai shi inda zai yi wanka in ya gama ya zo a sa masa abinci inda yake zaunawa ya ci kada ki tafi ki bar shi zauna kusa da shi in yana cin abinci mata da yawa suna yin kuskure ana in kin shirya wa mai gida abinci ko shi kadai zai ci karki tafi ki bar shi in yana cin abinci ki zo ki zauna kusa da shi yana cin abincin kina dan kallon sa kina masa tadi na soyayya kina dan murmushi in akwai dan mafifici kina dan fifita shi to idan miyar gishiri yayi yawa ko barkono yayi yawa ba zai iya ganewa ba ko zai iya ganewa ba zai iya ganewa ba in ya gama cin abinci ya shirya yayi kwalliya in zai fita ki ci a dakata mai gida zaka fita bari in maka addu'a ki masa addu'a ya Allah ga mai gida na zai fita ka kare mun shi ya je ya dawo lafiya nema da zai je Allah ka buda ka sa abin da zai samu albarka ki masa addu'a yana cewa amin zai ji dadi da farin ciki a ransa sannan ki dan masa rakiya har zuwa bakin zaure daga nan kuma a dan fada masa kalma ta kauna a masa bissalam sai ya tafi to in ya je kasuwa har ya dawo ba wanda yake tunawa a duniya sai ki ko akwai wanda zai tuna bai tuna babu wata kazama da za ta zo ta kawai ta sa wani tana bubuskudawa haka ta burge shi da ya kalle ta yana ganin ta just a zero behind a decimal point ba wani sha'awa da za ta bashi saboda kin riga kin diga masa soyayya da kauna a cikin zuciyarsa idan zai dawo kamin ya dawo kin gama shirya abinci kin yi wanka kin sake canja shiga in ya zo ma sai ya dauka wata bakuwa aka yi a cikin gidan sai ya duba da kyau sai ya ga ke ci an yi abinci ko an gama komai ta sake komawa tsaf idan dare yayi bayan kin gama abincin dare kin kammala komai to a lokacin ne kuma zaki kure a daka a wannan lokaci yadda ake bukata mace ta kasance ki ku kuma mazaje kuna da sakaci ba ku cika sayawa mazan ku matan ku kayan kwalliya ba wani rabon da ya sayawa matar salalli ma ya manta wani ko dan man shafa wannan bai saya balle dan turare ku rinka saya musu kayan kwalliya da kwalisa wannan matar ta ka tafi wannan wacce kake gani akan hanya kyau baka lura da ita bane da zaka bata good maintenance zaka sha mamaki in ta sha ado ta sha kwalliya wannan wacce kake gani a waje ta fi ta kyau a kikkimtsa ta ta tattara abubuwan ta kimtsu a mata kuskurima da panel beating da wool balance din kaga yadda za ta koma lahiya lahiya ku rinka siya musu me kayan kwalliya ku rinka siya musu kayan ado da za su rinka yin kwalliya suna yin ado a cikin gida hatta irin kayan da wayannan ya jujuwa ma jujun suke sawa in ya burge ka siya wa matarka ina fata an gane kaga wata ta dan sa wani mini skirt an dan tsaga shi ta baya to ba matsala ba ana sayarwa layin yan gonjo ba to zagaya layin yan gonjo ka siyo ka boye a laida ka aje
sai da dare kun shiga yara duk sun yi bacci ba kowa a kusa ka dauko ka ce sa wannan in ta sa ka ce to jashi sama sosai sai a daidaita in an daidaita ka ce to dan yi tafiya in gani dan ba da step sai ta kama left right above azura lafiya ko ba zauna lafiya me ake bukata ana so a kare mazaje daga fadawa hanyar da bata dace soyayya da kauna da matarka Allah ya halatta lada Allah zai ta sa a rubuta muku in wasa kai da ita lada in ka mata dariya lada ta maka murmushi lada ta dan maka rangwada lada ta dan yi kwalinsa lada ko ta ina lada yake samu Allah ka gafarta ma shi yasa aka ce wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna in mace ta sha ado to mijinta aka yadda ya gani aw aba'ihinna ko kuma babanta mace in ta sha ado babanta sai ganta ta sha ado ba zai yi sha'awarta ba ko zai yi sha'awarta in dai ba fasiki bane ba zai yi sha'awarta ba saboda ethics shi yasa aka ce ya halatta shine aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna ko kuma baban mijin iyayen mazaje in matarka ta sha ado babanka ya halatta ya kalle ta dan matar dansa ce ba zai yi sha'awarta ba aw aba'i bu'ulatihinna aw abana'ihinna ko kuma ƴaƴanta mace in ta sha ado danta ya halatta ga kwalliyarsa aw abana'i bu'ulatihinna ko kuma dan mijinta wanda ba ita ta haife shi ba kishiyarta ta haife shi shi ma in ta sha ado ya halatta me ya gani aw ikwanihinna haka yayanta ko kaninta idan ta sha ado yayanta ya halatta ya gani kaninta ma me ya halatta ya gani aw bani ikwanihinna وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له
ubangijin ku, wa aqimu lahum, ku miƙa masa wuya, ku masa faranda, ku miƙa wa Allah wuya gaba daya, min qabli an ya'tiyakum al'azab, tun daga nan azaba ta zo muku, idan Allah ya turo muku azaba kuma thumma la tunsurun, sannan ba a iya taimakon ku, ba wani mai iya tsallakar da ku, ba wani mai iya tsayar da ku daga azabar Allah idan Allah ya kawo ta. Abin da yasa Allah ya tafi kowa zuwa gare shi yana kaunar ku ne, yana tausayin ku ne, yana so ya ji ƙanku ne, ya yi aljanna kuma ku yake so ku shiga. Shi yasa ya ce wa anibu ila rabbikum, ku koma zuwa ga ubangijinku, ku dawo zuwa ga Allah, wa aslimu lahu, ku maida hankali, ku miƙa wuya, ku yi faranda wa Allah madaukakin sarki, min qabli an ya'tiyakum al'azab, tun gabanin azaba ta zo muku. Alƙarya ce za ta saba wa Allah, Allah ya sa a kifar da ita gaba daya. Adawa sun fi ku ƙarfin bala'i, amma da suka saba wa Allah, Allah ya gama da su gaba daya. Saudawa sun fi ku ƙarfin tsiya, da suka saba wa Allah, Allah ya gama da su. Mutanen Annabi Salih, Fir'auna bil autad, ba irin kangaranci da bai yi a bayan ƙasa ba, amma da Allah ya tashi gama da shi, an gama da shi ko ba a gama da shi? Ya zama labari ko bai zama labari? Balantana ko yanzu 'yan shekara 60 ko 70? Wannan Allah ya baka matsufa ma kaɗai ya ishe ba. Duk cikin mu da wanda ya ƙara shekara da liban gaba da ganin ya tashi. Zinar da aka ce ka tuba kake tuba an kawo matan ma ba ka yi zinar da ya. An gama da kai tuba gama da kai. Ba ma kana kawo mutu kuma. Allah bai kai ya kama bai maka koyo ba ka lafiya ko a tuba. Wanda zai ce ka ko kai ba ka yi kwanciya. Ai lokacin da kan zo sai ka tashi da ciwon baya. Sai lokacin sauko ka san kwanta kan sabawa maka bijin da ba. Ko da ba. Da ka hau da budurwa ba ka yi ta aure kana ta wata tsohuwa wacce take furuta ji maka da mai. Ana da kuma ko. Iya ku ne. Ko bai da wasu. Ko ku na wasu. Duk bai ki wa duniyar kai ta ka gama nan. Allah bai dora maka rashin lafiya ko wace ne. Balle ne da ma sai dora maka ciwukan da dadi ma ba ka yi ci. Haɗa ma hawan duniya, haɗa ma da ciwon siga, duk abu mai daɗi a haɗa, ba kuma kuma ka fara. Amma likita ya ce duk abu da gaci za ka kumbura. Da ta ce wannan ya ce ku don bisa da madara ce a kun. Ku san inda duniya za ka hau kuwa baki. Wallahi bari ku gane kowa ma wahala yake sha kowa cikin matsala yake. Yanzu ka ɗauki misali. Idan yanzu misali kai talaka ne baka da lafiya, kana talaka baka da lafiya sai an kai ka asibiti likita ya yawo na ko shi to ka ga baka da lafiya ko ba ka suke fara sai ya ce baka da kai wani baka da dukkan a cikin ba a sai to ka rinka cin kwai ka rinka samun hanta da kifi da koda da madara da likita ya yi kama da shi sai ya baka samun su ne ko ba ba sai da kudi kuma ya zai lafiya ya ji a shi kuma da take shi bai kike da fara ba yake ya yawa sai ce wai kike ya maka yawa ka dole shin ki ka dole shin kai matsala kana da matsala ko ka kusura ka sha ka ta hanta ku an ruwa da kai ake inda ba ka da su suka ba ka da lafiya shi kuma sai ake inda sai ake su suka ga masa ciwo bai da ya to ya ke inda da duniyar mu sai mun taɓa samun wata matsala a Najeriya Abuja wani ɗan majalisa yana cikin mota an ɗaga gilas ga tuwanta an kunna air condition mota ta iya sanyi ga kiɗa ya kunna a mota kiɗa na tashi kamar zai fito da duniya ya ɗauko sani ya ɗauko hashtag yana magana da wata karo shi tana biya masa manzanni masu daɗi na soyayya yana jin kamar ba a sama yake tashi ba duniya ne ashe yayi so irin gada da ake ce fly over din ashe yayi so tana I love you sai biki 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 na ayoyin tafi suke Allah ya ce irin biki min ayatu muhkamati akwai ayoyi muhkamai ayoyi muhkamai malamai suka ce sune ayoyi masu daukan fassara da daniya wa ukaru mutashabihat akwai ayoyi mutashabihat ayoyin mutashabiha su ne ayoyi masu ɗaukan ma'ana fiye da guda ɗaya amma dai guda ɗin ita ce mai kyau wacce Allah yake tafiya ciki to ɗan bid'a aya mutashabiha suke maƙalewa da ita su halakar da jahili ita aya mutashabiha ba a fassara ta ita kadai dole sai ya tsora ta kan me akan aya mu kuma kwanan mun je
a wani gari ana ce masa kawra sai kuka samu malami ɗan bid'a ya ji yawa yana cewa ai in zara jahilai ahlus sunna sai ai jahilai ne sosai suna cewa ba a taron maulidi ai maulidi da alqur'ani mai girma muku fi shi Allah wa dauke sarki ya ce wa salamu alayhi wa maulidi wa salamu yawon mulkitu na da aka yi cikin mulkitu na daga aka samu mulkitu a kuma su ala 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 kuma su Allah
fayyar kamar ya rubuta rubuta Amerika ta ce tunda muka zo duniya ba mu taba jin labari irin wannan iskar ba ko mun da samu sai ta rubuta muka ce babu karanta Qur'ani mu da muke karanta Qur'ani mun gani wa amma alu fa sallallahu alaihi wa sallam Allah sai ba abin da take gani a kan alaihi wannan tabbata fa inna ja'ala tukar to banne ko ne kai dan ubunin ka fa saba Allah Allah ya san magani ka abin su su takan jama ka ita ake bai assalamu alaikum ida kai mata ake ka ga ka da ni tsira hanya ba mu wuce ya ko sai ya ta mu bungu ka ne tashi yakin yana haka haka gaba daya ya rame ya bushe ya ta muke ya muta dai ya murfa dai ya aljame ya Allah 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 sai da Allah ya fita ba ta kai ko shi ga cikin jirgin da daga bayan ya gama da kudi ya rafa kace ai ba ta san kudi yanzu amma da nake so ka zo mu je ka jigira mu kare Allah yace ke ya kai ke a haɗe wa ba ku ban da zuwa mun jini da sai to da ina da saurayi daga bayan sai ka wuce rashin lafiya sai dan rami sai dan ta muke ya dan dan dore ya dan mota dai sai yace to daga nan sai kowa ne zuwa wajena aka ce wai cutar FFC kan jama'a ne ta kace shi sida to amma ni billahi da zai ban yadda ba ka bin ce da baki ya duk kula da ba ta ba ka ji ta zuwa ya fara ba ta ba ta ba ta ku je ba ta dauki a shi mutum da duk tana yi ba ta zuwa kan shi ana ya kake dukan sai na ku bar ne yake ta kafa ka ne amin zalimi wani ne ce to ya kudi ya koyar da su amin zalimi
sai ka samu kudi ka gita jama'a ana ba shi da makaranta da sunan shekara bisa da yake magana gina makaranta yake magana gina makaranta da kuɗi amma kuna gina ba da yanzu ka kalli kamar ajiza ya kamata a ce kuna da motar wa'azi kamar guda uku wata duk anguwar da za a je a yi wa'azi kawai a sa kayan wa'azi da sauran yan uwa a kama hanya a je a yi malamai a shiga a je a isar da sakon Allah in an tashi komi dare an mata rubutu a mata rubutu kawai na sunna na larabci a jikinta shi kadai wa'azi ne balle a sa mata laspika kuma ana iya sa wa'azi a ciki duk wanda ya gani zai yi sha'awa yanzu ka je Najeriya kungiyar izala kawai muna da mota ta fita 1000 ta wa'azi a Najeriya ta fi guda 1000 akwai jiha ɗaya da na san muna da mota ta fi 70 a jiha guda ɗaya a state guda ɗaya na san state ɗin da muna da mota ta fi 70 in ka tara motocin mu a Najeriya fi mota 2 tun shekaru da yawa muka lissafi muna da sama da mota 500 duka na menene na wa'azi ne akwai bukata a ce an ci gaba an fara gina makaranti makarantin ma a yi primary school din ma a musu rijista da gwamnati a karɓo syllabus na gwamnati take karantarwa a makarantunta a karantar kuma sai a shirya syllabus namu na addini sai a hada da shi sai ya zama yaro za a bashi boko har da bokoko sannan kuma a zo a bashi qur'ani a bashi sunna a bashi tauhidi a bashi aqida kun ga ya zama tsuntsu mai tashi da fikafikai guda biyu ya kamata a ce mun yi wannan har akai zuwa matakin secondary har akai zuwa na gaba da wannan ya zama yaran mu muke ba su tarbiyya da ilimi da kanmu mu ne masu shirya manhaja da zamu karanta yanzu a Najeriya muna da irin wayannan makarantun ba mu san iyaka su ba a Gombe kawai ban iya kirga guda nawa muke da su muna da primary schools da yawa masu rijista da gwamnati muna da secondary schools na kimiyya makarantar gaba da primary sanawiya muna da su da dama akwai wacce ta hafiz ce akwai wacce science ce da computer da komai ana karantarwa a ciki kuma tamu ce akwai mun bude diploma wanda tamu ce a kungiya muka bude mun mata register da jami'a yaro in ya gama ko ina zai iya zuwa jami'a ko ina zai iya zuwa aikin gwamnati kuma duka a karkashin me a karkashin sunna idan ka je makarantu na gwamnati da dama daga cikin malaman da ke karantarwa a wurin musamman mata duka daliban mu ne da muka yayi a makarantar mu anan sai ka ce kai ba za ka kawo danka a makarantar ahlus sunna ba ba dai za ka kai ta gwamnatin ba to mun tura wata iri izala tana can ta sha izala ta koshi ita ce malama saboda haka sai kai bi ta can sai mu je mu kama yaron ta can sai mu tura masa izala kawai sai ka rasa yadda za ka kai kana katon mushriki sai yaro ya shawo sunna daga makaranta sai ya dawo gida da an zo da wata kwandagegiyar laya ya ce la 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 ya juz la ya juz la ya da haka muka bi duk muka isa musu da sunna hanya ce ta da akwai wani sarki haka yana gaba da sunna kamar ya kawai bai san yadda aka ba sai gama tarsa ta dinka hijabi ta fara zuwa makaranta ahlus sunna yanzu ya fara fada hajiya yanzu dai ni zaki ciwo mutunci a gidan nan a ce dai duk gidan nan ke ce kika ga zama ai izala hajiya zaki kunyata tace a da ka ta alhaji ba ni kadai ce ai izala a gidan nan ba alhaji yace haddawa tace billahi allazi hadda ali shi ma dan izala shi kuma ali shine babban dan sarki in sarkin ya mutu ba shi zai hau kujera kai alhaji sarki hankalin sai yace ali ali yazo yanzu ali yake ka fara izala a gidan nan ba sani ba wai kai ma ka zama ahlus sunna yace habba ranka ya dade izalan nan fa ba wani abu bane ayi aiki da qur'ani ayi aiki da sunnan annabi muhammad yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to ni yanzu gidan nan ma ba wanda ya dade da shi duk ya tattaro mutanen gidan yace duk wace ɗan izala ce ahlus sunna ko ɗan izala ahlus sunna yana tare da hajiya ya koma can wayanda ke tare da ni kuma a harkan mu ta gargajiya inna wajadna abana to ya dawo nan gaba ɗaya mutanen gida sai suka koma wajen hajiya sai aka ba sarki shi kadai wani yaro karami ya zo zai wuce abda kai muhammadu ya kama hannu ya rike muhammadu ya kwace ya ce ina tare da hajiya sunna wayannan aikace-aikace ne duka na me na addini to amma ya za a yi su bayan su sai kowa da kowa ya bada tashi gudunmuwa al'amalu lid-din mas'uliyatul jami'a aiki wa addini aiki ne dake kan kowa da kowa duk taron mu na yanzu kowa cikin harkar da'awa yake alaran ma ya ja aya ni na fassara ga malamai a zaune in ayi kuskure su gyara ga yan agaji a cikin nufin ana ta kai komo duk aikin da'awa suke yi ga masu dauka su kuma su dauka wanda bai zo jin wa'azin ba su kuma sun shirye da za a kai mashi yaji ga kunan duka kun taru kuma duk aikin da'awa yake
aji wa'azi aji inda ake yin daidai a gyara inda ake da kuskure a dauki matakin gyarawa in kun koma wanda ya koma zai ce yau an yi wa'azi a wuri kaza gobe akwai wa'azi a anguwa kaza kai ma ka zama mai isar da sakon Allah kowa ya bada gudunmuwa da ya kamata ya ba kenan harka ta wa'azi kowa da kowa sai ya bada gudunmuwa aikin Islam kowa sai ya shigo kowa sai ya bada gudunmuwa shi haka sahabbai suka yi ya dauki takobi ya je fagen daga ya kwana ayi da jihadi da dare ya kwana yana nafila da safe kuma ya cire dukiyar sai ba addini da haka suka gina addini yanzu taron mu nan gurin in a ce kami mu tashi nan gurin kowa zai fitar da sadaka ko mi kankantar ta yi bayar sai kai mamakin nawa zamu tara abinda zamu tara sai kaga ya isa ko bayan mun tafi a shirye wani wa'azi a wani gari aje kuma garin ayi wa'azin ko a wata anguwa aje anguwar ayi wa'azi idan kowa ya bada ni ya bada gudunmuwa to akwai wanda kuma shi bai iya ba addini gudunmuwa ba amma fa idan zai sai katin waya baya ganin asara yi in zai sai katin course akwai course to in zai sai course ko orange ko mtn nan duk ba asara zai iya cirewa ya bayar ya sai ya saka ba tare da ya san kamfanin masu wane ne ya ake da kudin me ake da shi wannan duk ba damu shi bane amma an ce Allah za a ba duk nan bala'in sai yake shi ya za a ce a ba Allah in yarinyar sa zai ba bai kyashin nawa ya kashe mata shi dai damuwar shi a ce za a taimaki sunnar Annabi Muhammadu shi nan ne dai ba zai iya kashe kobo ba yanzu ko kai aka ba takarda da biro aka ce ka rubuta sunayen yan wuta bai kamata ka sa sunan shi a ciki ba to sai ka samu kudin kai ka kika taimaki addini ka makale sai ka mutu ko ba mutuwa ka mutu ka ban matarka sai ta ga wani ustaz ko wani dan agaji ya mata sai ya aure ta kai yanzu kana kabari gidan da ka gina mai kyau sai su zo su rinka kwana aure kai kana ina kana can bayan daji a makabarta an shuka ka an baro ka a can mala'iku na maka tambaya kai ka samu kuɗi in ka gagara ba da an saka ci dukan tsaya shi wannan wanda ya aure ta yanzu mai sha'awar addini ne ita kuma ta gaji dukiyarka sai ya bata shawara ya ce ki rinka taimakon addini in za a tafi wa'azi sai ta aiko da sadaka idan za a yi kaza kaza na addini sai ta aika da sadaka kun ga shi wannan yanzu ya koya mata addini sai suka mutu wannan kudin naka ne amma su ne suka sayi aljanna da kudin kai baka sayi aljanna da shi ba sai an je lahira sai kaga matarka da sabon angonta za su tafi aljanna kuma da kudin ka suka sayi aljanna kai kuma ana dukan ka saboda kudin za a kai ka jahannama za ka yi bakin ciki ko ba za ka yi bakin ciki bakin ciki ya kare ana kudin ka ne wasu suka sayi aljanna da kudin suka tafi aljanna da shi kai kuma aka yi su ba za a tambaye su ya suka samu ba gada suka yi ko satowa kai su gada suka yi halal suka ci kai ne kai sata kai ne za ka ci duka a lahira kun gane hatsari to su inda za a tambaye su ya kuka kashe kudin za a tambaye su su ce ya Allah yadda aka yi muka kashe mun ba da gudunmuwa an sha mai a mota an tafi wa'azi mun sai lazifi kar wa'azi za a gina masallaci mun ba da sadaka za a gina makaranta mun ba da sadaka an sayo kaji da danyen kifi mun dan shafar fesu da cow tail da cow leg da chibita da masha Allah da Allah yake duk wannan da kuka yi mai kyau ne da wanda kuka cin kuka yi ibada da wanda kuka sha kuka yi ibada da wanda kuka ba da sadaka ku tafi aljanna sai su kai ma ya kai ka samu to a yanayin ka san yadda kaso abubuwan ne duk to a ce mala'iku ku ba shi gashi to me yasa baka yi sadaka ba ina dan tattarawa ne in suka taru suka yawa to daga nan sai kuma to kamin su gama taruwa a ce to wuta zaka tafi kai kuma yanzu akwai bakin ciki anan ko ba bakin ciki duk wanda ya samu kansa a wannan hali sai ka ganshi a filin kiyama yana cewa ya hasrata ala ma farattu fi janfin nan ya hasrata ala ma farattu fi janbin nan Allah ka raba mu da irin wannan asa mutum na biyu wanda zaka jina cewa ya hasrata ala ma farattu fi janbin nan an tajid al abd allazi khawwalaka Allah iyyahu aqrab minka ila Allah manzilan yawm al qiyama bawanka a nan duniya yaron da ke share maka rumfar kasuwa yaron da ke daure maka dila yaron da ke wanke ma mota yaron da ke share maka gida yaron da ke maka wanki wanda zaka masa tsawa jikin sa rinka rawa yana tsorace ka kira shi yazo da gudu masinjan ka office da zaka danna karrawa yazo da gudu kana sarki shi kuma wannan dogari kana gwamna shi kuma wannan masinja dan aika ashe ya bi Allah kai baka bi Allah ba
a nan duniya kai ke sashi aiki karkashin kai ke yadda kaga dama kake da shi sai an je filin kiyama kaga mala'iku suna masa rakiya ya zama babban mutum zai tafi aljanna saboda shi in an kira sallah ya tafi sallah a jami kai kuma hada hada dukiya ta yawa baka zuwa sallar jami in za a yi wa'azi zai ji kai kuma ka shaka kudi har ka wa'azi ba taka bace ta marasa aikin yi ne kai kana da aikin yi idan za a yi harkar addini banda kai shi za a yi da shi sai an je kiyama sai ka ganshi mala'iku na masa rakiya za a kai shi ina aljanna kaifa mala'iku na tikar ka za ku je wuta sai ku kiliya idan dogari ne ya ajaje riga ya shiga kaya na alfarma zai tafi aljanna kai ko mai martaba mala'iku suna to mai martaba yau ba martaba dukan tsiya zaka ce ba martaba kuma yau za a yi bakin ciki ko ba za a yi bakin ciki ba Allah ka gafarta ma abu na uku da ke sa bakin ciki a lahira an tajid al a'ama fi dunya wa huwa basirun yawmal qiyama wa anta a'ama kai anan duniya ga idan ka dara da kana gani wani kuma makahu ne Allah ya hana shi idan makahu ne bai gani amma wannan bai hadan an kira sallah ya dan dogara sandar sai ji masallaci ayi sallah da shi makahu ne bai gani bai gina makahu ne bai gani bai sauraron abubuwan da Allah ya hana bai ayyukan sabon Allah kai kuma ga kai kana gani a nan duniya kai tunda kana gani ba matsala kai ta iskancin ka sai an je lahira shi wannan makahu sai Allah ya bude mishi idanun shi kai kuma sai a maida kai makahu ai ta banke ka a filin kiyama ana wucewa Allah ka raba mu da tashi makahu lahira wallahi duk wanda aka yi wa'azi yake aiki da wa'azi sai ya tashi makahu a ranar tashin alkiyama waman a'rada an zikri وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا يا زايد الشيرة الليلة وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى تُمَيْزَيْ شَعْلَ رَمَّا قَالَ رَبِّي لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمَى وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا مَا أَلَّا زَيْ شَعْلَ رَمَّا عَلَى كَذَلِكَ أَتَتْكَ آيَاتُنَا فَنَ saboda haka zalikal yawm tunsa Allah ya ce man a'rada an zikri duk wanda ya kauda kai ya bar zikri na menene zikirin da ake magana da shi anan alqur'ani mai girma me yake magana alqur'ani mai girma ba wai ka zo kai ta dukan kirji shine kai zikri ba a alqur'ani mai girma wani zai ce alqur'ani mai girma kwarai kuwa Allah ya ce mana alqur'ani mai girma zikiri ne yace inna nahnu nazzalna zikra inna nahnu nazzalna zikra to yaya wa inna lahu lahafizun to kuma wani wuri wa hadha zikrun mubarakun wa hadha zikrun mubarakun anzalna sai Allah yace me fa antum lahu munkirun to kuma wani wuri innal ladzina kafaru bizikri innal ladzina kafaru bizikri lamma ja إنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه دعائي سوكدشي تنزيل من حكيم حميد kai Allah da mawani zai ce shi har zai je ambaci Qur'anin ba yana so ya ji Qur'anin kalala to sade wal Qur'ani zikr yayi ko baka yi larabci ba ka ji an ce wal Qur'ani kai at-takbir Allah at-takbir Allah to Allah rama do ina ayoyin da ka karanta aje mana su a cikin mala duk mutumin da aka karanta masa Qur'ani yake aiki da shi to makahu Allah zai tayi da shi ranar tashin alkiyama kiyama ta tsaya kai anan duniya kana gani ka zama makahu makahu an guku ya bi Allah an bude mashi ido to sai ka ce ya hasrata alama farratu fi jambillah wa in kuntu lamina sakirin ko kuma yace kaga au taqula law anna Allah hadani la kuntu min al muttaqin ko kuma yace ba laifi na bane Allah ne bai shiryar da ni ba da Allah ya shiryar da ni ai da na zama mai takawa na bi dokar Allah amma wa'azin ka ce Allah bai shiryar da kai ba zaka sha wuta a lahira ko ko kuma kaga au taqula hina tara al azab law anna li karatan fa kuna min al muhsinin ko kuma sai ya ga azaba ga wuta na ci balbal ga mala'iku zabaniyawa da guduma ana dukan arna ana tafiya wuta da su Allah
aw taqula hina taral azaba sai rika cewa law annali karrata ya allah abaya dai an yi kuskure amma yanzu a dawo da ri duniya billahi allazi zan gyara sallah ba kama hannun yaro wayaya bale qarija atkayati sabta biha wastakbarta wa kunta min alkafirin to yaya zai rama wa yawmal qiyamati alladhina kadhabu ala allahi muswadda to kai su tabara laysa bi jahannama maswal lil mutakabbirin allahu akbar kai ana rama ba dadi a kwana a jahannama wa yunajji Allah wa tushjira ladina taqaw bi mafadatihim la yamassuhum su wa la hum yahzanun Allah ya sa muna cikin masu tsira subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita me Allah zai yi mutanen Trashville in sun yi aiki da wani wa idan la ta'nahum illa dunna ajran azima me Allah zai yi mutanen Cote d'Ivoire in sun yi aiki da wani hadainahum siratan mustaqima to kitamuhu misik kitamuhu misik wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh الحمد لله رب العالمين ان هو مسلمي ان سوراري وعزي daga bakin babban malamin mu bakon mu Allah ya sakanta da alkhairi Allah ya sa wannan wa'azi ya zan shine sanadiyan shiryan mu kuma shigan mu aljanna Allah ya gafarta mana zanuban mu insha Allah akwai wadanda suka rubuto gaisuwa zuwa ga malam na cewa insha Allah wato suna gaida malam kala suna ganin shi a cassette har yanzu ga su ga malam saboda haka suna gaida shi kware da gaske kuma suna barin addu'a wato ga malam sannan wato wani yana tambaya cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi malam ina da tambaya wato sallar isha'i na tarar da liman yayi raka'a biyu shin idan zan ramka sauran raku'o'i in ni tashi zan bayyana da karatun fatiha da sura ko yaya zani to assalamu alaikum warahmatullahi idan ka zo sallar isha liman ya gama raka'a guda biyu inda ya karanta fatiha da sura a bayyane sai ka samu raka'o'i guda biyu na ƙarshe masu Fatiha ba sura a boye ya za kai karama malamai sun ce kana da hanya guda biyu hanya ta farko shine ka dauki abin da ka samu nan shine farkon sallarka shine menene farkon sallarka sai ka cika raka'o'i guda biyu ya zama ƙarshen sallarka shine fa ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa'atim sai zama yanzu zaka ci ko raka'o'i biyu masu Fatiha aboye ba sura ba tare da la'akari da cewa menene ka riska a baya ba abinda ka riska shine farkon sallar ka ina fata an fahimci wannan hanya ta biyu shine ka dauki abinda ka samu shine karshen sallar ka yanzu abinda zaka kawo zaka ramo ko kenan yanzu ba cikatawa ba ya zama fama adraktum fasallu wa ma fatakum faqabu ina fata an fahimci wannan wayannan su ne hanyoyi guda biyu kenan sai ka bada Fatiha raka'o'i guda biyu Fatiha da sura a bayyane ina fata an fahimci wannan ku karanta minhajul muslim na shehu malami jazairi za ku ga wannan maganganun duka guda insha Allah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh malam ina da tambaya menene hukuncin musulmi mai san yahudawa da nasara ba ya san musulmi so
kaso wanda ba musulmi ba ya kasu kashi biyu. Idan mujarrad na soyayya ne kawai kaje kana kauna shi haka a ranka, wannan haramun ne. Menene haramun ne? Amma ka so shi so tare da wilaya, wilaya shine taimaka masa da fatan ya samu nasara akan musulmi, shi kuma wannan ba haramun bane, kafirci ne. Shi ko menene kafirci ne? An gane bambanci tsakanin guda biyu. Ka so shi mujarrad soyayya, shi wannan haramun ne. Amma ka so shi son da akwai wilaya a ciki, wilaya shine taimaka masa da fatan ya samu nasara akan musulmi, shi wannan yana cikin kafirci ne, shi karara ridda ne daga addini. Allah ka gafarta mana. Mallam yana da tambaya, kamar cikin karatunka kayi bayanin mata waɗanda suke wato kar a ga ƙawansu, to idan kana cikin gidan haya ya za ka yi? Cikin gidan haya ana samun matsala, musamman idan wato masu zaman hayan duka ba su fahimci sunna ba. Idan sun fahimci sunna duka ƴan hayan yakan zama da sunna. Idan a gidan haya ake, ba matanka ne kawai a gidan ba, duk sanda zaka shigo kai sallama da karfi, kuma ka dan dakatawan shine matan in sun san suna duwace ba matanka ba za ta jaye, matanka kuma ta san kai ne, tana iya tsayawa ta maka maraba da dawa. Ina fata an fahimci wannan. To amma idan aka samu gidan ba su fahimci sunna ba, kai kadai ka fahimci sunna, to duk yadda kai sai ka samu matsala, sai ka kare abinda zaka iya karewa. Wanda ya gagare ka Allah ba zai kama ka ba kan shi. Muna kuma taya ka addu'a Allah ya baka gidanka na kanka yadda zaka tsara dokokin sunna ba tare da ka samu matsala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na masu bar addu'a kuma Allah ya biya mana bukatunmu da nasu na alkare baki insha Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan sa kurakuran da ke ciki, Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To insha Allah program da muke da shi gobe in Allah ya yarda muna kuma su bodan alaji insha Allah. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه ولا يخفى عليه في الكون خافية البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الداعي إلى دار السلام المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل
وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر من يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا أما بعد فيا أمات الإسلام وراس العقيدة إخواني في الله وأخواتي في الإسلام أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة تحية من عند الله مباركة طيبة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنا مفعل وعد جدد قديا قال ما لك كين سركي wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya a wannan anguwa ta Kumasi amma ba Kumasi ta kasar Ghana ba Kumasi ta Abidjan a cikin wannan kasaitaccen birni na Abidjan a wannan kasa ta Cote d'Ivoire Bature yace Abrukos ba dan komai ba sai saboda gabatar da wa'azin musulunci ina mai farawa da addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka amin maluma da suka gabatar mana da bayanai Allah ya saka musu da alkhairi dukkan bayin Allah da suka bada gudunmuwa har wannan taro namu ya samu nasara Allah ya saka musu da alkhairi amin hadda shi Alhaji Ala Sauki Voyage da kamfanin su ya dauki nauyin wannan towa ta a isarwa bayin Allah da sakon Allah. Allah ya saka musu da alkhairi gaba ɗayan su. Amin. Da mai masaukin baki wanda ya saukar da bakin Alkur'ani, Allah ya saka masa da alkhairi. Amin. Yan uwa musulmai ba dogon karatu zan yi ba. Akwai wata sura na gabata da tsayi kwata-kwata ayoyinta guda uku ne bari mu ga idan lokaci zai bamu mu karanta waɗannan ayoyi guda uku mu fassara saboda na fahimci duk da ayoyin ba su da yawa amma sun kunshi wasu gingiman sakonni da za su amfani al'umma musulmi Allah ta'ala ya sa mu dace amin alarama wannan sura ita ce suratul kautsar farkon suran sai Allah ya ce inna a'tayna bismillahir rahmanir rahim na'am inna a'taynakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar da uka ba mu ayoyin one by one bismillahir rahmanir rahim inna full stop alarama ya isa mu dakata Allah madaukin sarki yace inna a'tainaka lallai mu mun baka mu dinnan wa kenan Allah madaukakin sarki to me yasa yace mu bai ce lallai ni ba wato saboda mai maganar babba ne yana magana ne irin ta kasaita da burunkasa shi yasa yace mu dan shi ya kai yace mu din yau anan duniya ma sai kaga wani karamin alhaki hakan nan wanda bai ma taka kara ba balle ya karya karan kadamiya amma sai ya ringa fiki-fiki da ido yana daga allon kafada yana cewa abinda ba mu yadda ba babu wanda ya yi kuma fa shi kadai ne to idan dan adam zai yi wannan wa ya kamata yi wannan Allah madaukin sarki shine ya kamata yace lalle mumun baka kaiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me muka baka Allah madaukin sarki yace al-kausar wato kalmar al-kausar a larabci an samu ta ne daga kafir sai aka auna shi a wazani na fa'al sai ya zama kausar kaman jahar in an auna shi a wazani na fa'al sai a ce jawhar kaman nafl in an auna a wazani na fa'al sai a ce nawfal wannan ka'ida ce ta malaman larabci da daliban ilimi ne kawai ta shafa to amma kalmar mun ce an ciro ta daga kasir tana nufin abu mai yawa tana nufin ba abu dan kadan ba abin da yake da me yake da yawa shi yasa wata tsohuwa balarabiya dan ta ya tafi cin rani ya dawo sai ake tambayar ta
bima aba ibnuki da mai danki ya dawo sai tace bil kausar ya dawo da al kausar me take nufi bil malil kaseer ya dawo da dukiya mai yawa wannan ya nuna cewa kalmar kausar abinda take nufi a larabci shine me abu mai yawa kenan Allah madaukin sarki yace ya rasulullah ya kai annabin rahama sallallahu alaihi wasallam lalle mu mun baka kyauta kyauta mai yawa mun baka alkhairi alkhairi mai yawa to menene wannan alkhairi mai yawa da aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam menene wannan alkausar din malamai sun yi maganganu da yawa ba za mu iya kawo maganganun duka ba amma maganganun da suka fi shahara a ciki bari mu kawo koda guda goma a cikin su domin mu gane menene wannan kalma ta alkausar take nufi Allah ta'ala ya sa mu dace hadisi yazo kuma hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito sannan yace hadisi ne hasanun sahih hadisi ne ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace alkausaru naharun fil janna yace kalmar alkausar abinda ake nufi da kausar din nan wato naharun wato wani tafki ne wani rafi ne wata korama ce fil janna a cikin aljanna injiwa inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace hafatahu min zahabin wa majarahu ala durri wal yaqut wa turbatuhu atyabu min al mat wa ma'uhu ahla min al asal wa abyadu min al salt manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace shi wannan kogi wannan korama da take cikin aljanna gabarta guda biyu ba da ƙasa aka yi ba kaman yadda mu in an samu tarki gabar ta mecece ta ƙasa ce to shi wannan tarki gabarsa da zinariya akai inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan ruwan ba yana gudu ne akan yashi ba yana gudu ne akan lu'ulu'u da yaqut shine inda ruwan yake gudu akai sannan turbayar da ruwan yake kanta kanshi ne da ita ta fi turaren almiski kanshi sannan shi ruwan zaki yake da shi yafi zuma zaki sannan fari ne sal tas kal yafi kankara haske inji wa yake fadin wannan magana inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya Allah ka sa muna cikin masu shan wannan ruwa da ke cikin aljanna hadisi yazo magana ta biyu da malamai suka yi hadisi ne ingantacce hadisin da Imam Muslim ya rawaito hadisin Anas dan Malik Allah ya kara masa yadda yaron gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai Anas dan Malik yake cewa yace kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam zata yaumin iz ugfiya igfa'atan thumma rafa'a ra'sahu sallallahu alaihi wasallam mutabassiman fa qulna ma adhakaka ya rasulallah fa qala nazalat alayya anifan suratun